Assalamu alaikum mabota wannan channel namu na labarin wasanni, barkamu da sake kasancewa shirinmu ne. Da mu kawo muku wannan da aka toya a fagen cin kofin zakarun Europa, inda kungiyar Iceland ta yi rashin nasara a hannun kungiyar Nargetafe na Spaniya da ci 2-0, inda ita ma Sevilla a fanni guda ta yi kunnen doki da Club ci 1-1. Ita ma Club Brugge ta rike Manchester United a gidanta kunnen doki ci 1-1, inda ita kuma kungiyar Frankfurt ta yi kaca-kaca da kungiyar Salvis da ci 4-1, inda ita kuma kungiyar Inter Milan na Italiya ta bi kungiyar Ludogorets har gida ta mata ci 2-0. Ita ma kungiyar Ingila wato Arsenal haka ta yi wa Olympic ta bi ta har gida ta mata ci 1-0, da kungiyar Olves ta ma kungiyar Espanyol kaca-kaca ci 4-0. Ita ko Roma inda ta sauki Gent a gidanta inda ta mata ci 1-0. Ita ma kungiyar Leverkusen haka ta ma Porto ci 2-1 a gidanta. Wannan shine sakamakon abin da ya faru a gasan Europa a yau Alhamis. Ga kaɗan daga cikin labarin wasanni masu zafi-zafi. Ita ma hukumar ƙwallon ƙafan Tunisia ta mika bukatanta na karɓar bakoncin zakarun nahiyar Afirka da Confederation. Ita dai Tunisia ita ce ta baya-bayan nan da ta nuna sha'awan hakan. Ta bayyana aniyar ta haka ne ranar Alhamis 20 ga watan Fabrairu, ranar da aka ajiye ka'idar rufe karɓar takardun takarar. Ita ma kasar Morocco dai tuni ta bayyana aniyarta na karban takardun takarar kofin Afirka na zakarun nahiyar Afirka da Confederation Cup na Afirka. To amma dai ita Tunisia bata nuna alaman karban Confederation din ba, ita dai kofin zakarun nahiyar Afirka take so a buga a kasar nata. Kasan Afirka ta Kudu inda ita ce ta fara nuna aniyarta na karban gasan, ta zaba mata ɗaya daga cikin gasannin, ko Champions League din ko ma dai Confederation din, inda a cikin gasan kuma da ku ji cewa kungiyoyin Tunisia biyu sun kai wasan da na kusa da na karshe a cikin kofin zakarun nahiyar Afirka. Kungiyoyin dai sun hada da Inter France da kuma Etoile du Sahel. A Confederation din dai babu wata kungiyar Tunisia da ta rage a ciki, inda tun a farkon wasan aka yi waje da su.